sai mun zauna bello. Allah ya ce sai na barka ma ka huta. Sai dai kuskure na guda ɗaya in gaya ma. Me kenan fa? Wata yarinya na da ta airport. Ban tambayi sunanta ba, ban san gidansa ba. Ni da aka yi da mara mun koma airport ko da alamu ganta. Haba. Ai kai hakuri in ma raban ka ce za ku sake haɗuwa. Allah ko. Wallahi to Allah ya sa. To me ka kawo min? Ai ka bari. Na ɗau hoto da tijani da. Mun yi hotuna masu kyau in gaya ma, yana da musibar kirki da Allah na gaya ma. Yanzu akwai special abubuwan da ka kawo mana. Sai mun jira ga gansu. Khalil Bello nawa. Sannu da zuwa. Welcome. Dana na kaina. Mutanen wanda. Sannu ku da zuwa. Iya? Kin gan shi ya zo a baturansa. Ya dinga. Ka zo lafiya? Sannu da zuwa. Lafiya. Hello. Sannu Khalil. Kin ga ɗan naki ya zama a bature yanzu. Yan mana. Gashi nan tubarkalla ya kyau wallahi. Tubarkalla. Kin ga mutum naki na murna ya ga abokinsa. Bello. Sai murna ko? To ya kamata ku shiga cikin huta ku ci abinci. Kin ga mutumin naki ai sai murna ya ga ɗan Ah, sai murna Bello. Na da iko yake. Alhamdulillah. Mun gode Allah. Allah mun godiya. Mun gode Allah. Alhamdulillah. Allah mun gode ma. Allah mun godiya. Ya kamata a je a haɗa musu kayan abinci ko? Wanda ya sako yanzu daga jirgi ya san ya zo gida. Ni ma ina mun shigo. Sai da zo na Allah. Ka ji hanya. na sha hanya. Na gaji sosai. Bana nuna ma mutum titi. Kai mutum ya yi kyau fa. Wallahi can halin muka dinga ɗaukar hotuna da shi. Gaskiya ya yi kyau. Gibson ta kuma idan aka shigo da kayan sauran kayayyaki sai ba ka Gibson ka ko? Okay. Ni yanzu bari in barka ka huta sai yanzu gobe ko. Haba a can Allah ka banda in zauna in yi wanka sai mu zauna mutum ya Ah, bari in barka gobe in na zo ba sai mu yi magana ba ka huta kawai. Hello. Da haka yana son magana da Siyama? Ok, da Allah aka sai ka samu. menene ya faru kuma waye ke? Da Allah ki haƙuri ba ko ne. Hansa ɗin faɗuwa ta yi na tsince ta. Da Allah kuna ki gaya min mai wayar? Da inda take kai mata wayarta. A lambatu ake gawaci a nan suke sai ka ce kana neman siyama gidan alhaji ma